To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ƴan uwa na zo ne zan yi magana akan wato kalmar shahada da masu ikirarin sunna suke ta yaɗawa a wannan lokaci cewa suna musuluntar da mutane. Wai ba a ga mutanen da mabiya alƙur'ani suke musuluntarwa ba. Wanda suke ba da misali da Adamu Ashaka da Baban Cinedu cewa suna zuwa ƙauyuka suna musuluntar da wanda suke bautar dodanni da wanda suke kiristoci. Amma gaskiyar lamari ba haka musulunci yake ba. Shi tsarin addinin musulunci bai yiwuwa dan mutum ya shigo cikin musulunci to wai ka riƙa ikirarin cewa kai ka musuluntar da wani, kai ka musuluntar da wani, kai ka musuluntar da wani. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala da Larabawa suka ce da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Allah ya ce qalatil a'rabu, Larabawa suka ce mun yi imani. Allah ya gaya annabi kul ka ce musu lam tuminu ba ku yi imani ba walakin qulu aslamna, sai dai ku ce mun sallama mun miƙa wuya. Shi musulunci yadda yake ba wai sai an laƙana wa mutum kalimatu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ba sai an laƙana wa mutum wannan kalmar ya zama musulunci ba. Ta inda zan zo in fahimtar da ku cewa wannan abin da suke kawai suna su ma business center ne, wanda su Baban Cinedu suke sa da mashaka business center ne, ba wani abu bane. Mun san irin wannan, mun zauna a Yola da kiristocin nan, mun zauna da masu bautar dodo. Na farko yadda musulunci yake shine akwai wasu ayyuka da ake so ka daina su, wanda in ka daina wannan ayyukan shine musulunci zai karbe ka. Allah yake gaya nawa masu salama, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyinaka alla yushrikina billahi sha'an wala yasriqina wala yazanina wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin wa bai'ihunna wastaghfir lahunna Allah. Akwai ayyuka da ake so mutum ya rabu da su, wanda in ya rabu da waɗannan ayyukan su ne musulunci zai karbe su, su ne wanda na lissafo. Na farko da Allah ya ce wa annabi idan mu'mini sun zo wurinka za su yi ma mubaya, to ka ce kada su haɗa Allah da wani, kada su yi zina, an gane ko, kada su kashe rai, kada su rika yin wani zunubi kawai suna kirkiro zunubi suna yi, an gane ko. Sannan kuma kar su saba wa annabi, kar su yi sata, duk wani abu da yake kyakkyawa kar su saba wa annabi akan wannan abu. Sannan kuma shi yanda tsarin addinin musulunci yake, wato tsari ne na yin imani. Shi yasa ma ranar tashin alkiyama Allah yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun, yini ne wanda dukiya ba za ta yi amfani ba, haka balle yaya, illa man atallaha, sai wanda ya je wa Allah bi qalbin salim, da zuciyarsa ta sallama. Me ake menene al-istislamu? Shine ka yadda duk wani abu da Allah ya ce a bauta masa da shi zaka yi wa Allah bauta da shi. Wannan shine wato al-islamu, shine istislam, miƙa wuya. Ita kuma kalmar shahada ana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shi kuma shaidawa ne kai. To shi musulunci so ake yi ka miƙa wuya, kawai ka yarda za ka yi bauta wa Allah, za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi zakka, duk wani abu da Allah ya faɗa a cikin alkur'ani za ka aikata. Kana yarda da wannan ka musulunta, ba wai sai ka faɗi kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ba, kamar yadda su masu ikirarin sunna suke rudan mutane. Akwai mutanen da muka zauna da su, akwai wanda ni na mun musuluntar da su da yawa a Yola, ku je ku yi bincike inda na zauna, amma ba wani wanda na laƙana mai kalmar wai la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kawai idan ka zo ka ce min kana so ka musulunta, zan gaya maka dokokin musulunci, kamar yadda na jawo wannan aya zan gaya maka ga abubuwan da musulunci baya so. Sannan akwai sallah, akwai zakka, sannan za ka yi imani da Allah, za ka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Allah madaukakin sarki ya gaya mana fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Za ku imani da Allah, za ku imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ku imani da Qur'ani. Wannan shine sharadin da in mutum ya zo zai musulunta nake gindaya masa. Na farko za ka yi imani da Allah, na biyu kuma za ka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ne ya turo shi, da uku kuma za ka yi imani da alqur'ani. Da mutum ya ce ya yarda da wannan, to shikenan zan karanto masa abubuwan da yake haramun, kamar yadda muka jawo a wannan aya ta ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyinaka ala alla yushrikina billahi shay'a. Za a karanta masa ga abubuwan da musulunci baya so. Sannan kuma idan ya karɓi wannan sai ya tashi alwala, kuma a ci gaba da sallah,
daga kuma yadda lokacin da zai fara sallar nan daga lokacin zai rika jin yadda kuke karatun sallah yana bi shi ma ana koya masa har ya zama ya iya. Ba wai innar da bayan da waɗannan suke musuluntar da mutane, wannan ba musuluntar da mutane suke ba, combating ne suke yi na mutane daga wato from Christianity and bautar dodo to izala. Izala dama ba addini ba ce, suna combating din mutane ne, suna nemo kamar ejen ne na izala, suna yi combating din mutane ne daga bautar dodo da wato a Christianity zuwa izala. Izala ai ba musulunci bane, yaushe aka kafa ta duka? Ko shekara 50 bata kai ba da kafa ta. To shikenan sai ka ce dan mutum ya shiga izala daga bautar dodo ko Christianity musulmi ne? No, ba haka bane. Saboda haka musulunci shine kai imani da Allah, ka tabbatar, shi sa Allah ya ce fa alam annahu la ilaha illallah, ka sani ka tabbatar yadda shi nan yake ba wani abun bauta sai Allah. To shine abin da Allah yake so, ba wai ka faɗi kalmar da bakinka ba haka bane. Ilam ake so ake ka ilimtu ka san abin yanda yake, an fahimta da kyau ko? Sannan kuma ka gane cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kufari rahamau bainahum al-aya. Sannan ka tabbatar Annabi Muhammad sallama ma'aikin Allah ne. To wannan shine abin da ake so dan adam ya tabbatar da shi, ya miƙa wuya da shi. Ba wai kawai da ka zo ka samu mutum sai ka ce masa in ya ce ma zai musulunta sai ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah shikenan ka zama musulmi. Kawai sai su tafi su bar mutane, wani ma daga sun tafi sun bar sa a wannan ƙauyen nasu, ranar zai je ya sha giya ya kwana ɗakin karuwarsa. Wai amma suna taiwa mutane kun farwaki, suna musuluntar da wasu. Wa kuke musuluntarwa? Kuna combating din mutane daga bautar dodo da addinin Christianity zuwa kungiyar izala. Wani abin da kuke yi kenan. Kuma duk wani reverend ko evangelist da kuka ji yana bin su ya ce musu ya zuwa imani, akwai kwanakin baya wanda suka yi ta fama, wanda suka yi ta rikici da shi a da ma'ashakan ya dauke su wawaye, ya gane ba su fahimci addini ba, ya ce musu ya musulunta, sun rungumo shi kuma ya koma ya ci gaba da kiristiyanitin su, saboda abin da yake tatsa a gurin su ya kare shi. Su ma kuma suna tatsuwa ne daga gurin wani mutum. Za a ce masa ai ga za su je su tara mutane su yi bidiyo su ce ga mutum kusan 50 ko 100 sun musulunta, kawai sun je sun tara maguzawa, daga su sai daurin zani sai gajeren wando, kawai a ta turawa manyan mutane, wannan ya tura miliyan 5, wannan ya tura miliyan 10, sai a zo a siyo hijabai na 100,000, 50,000 a zo ana raba musu. Wannan business center ne, ba musulunci ba ne, ba haka musulunci yake ba. Ba a musulunci da riya. Shi musulunci ana yin sa ne da istislam, shine miƙa wuya. Shi sa ma da kamar yadda na kawo a karatuna na farko, qalatul arabu amanna, da larabawa suka ce min imani, sai Allah ya ce kul ka ce musu lam tuminu, ba ku imani ba, walakin qulu aslamna, sai dai ku ce mun sallama. Abinda Allah yake so shine ka miƙa kai da wuya da tunaninka da yaddarka da komai, cewa wannan littafin na Allah ne, sannan kuma wannan annabin da Allah subhanahu wataala ya turo shi, annabi Muhammad dan aikin Allah ne, sannan wannan littafin alqur'ani addinin Allah ne a cikinsa, shikenan ka musulunta kawai. Akwai, bana mantawa, akwai wanda ya zo ya same ni a iskalina a Yola, ina zaune muka gaisa da shi, ya ce malam kana burge ni inda kana karanta alqur'ani, kirista ne shi, ya ce zan zo in rika ji. Na ce mai to ba matsala. Yana zuwa yana sauraro na, ina yin tilawa wani lokaci kuma yana samu na ina yin takara. Kai wata rana kawai bawan Allah nan na miƙe zan yi sallah, kawai sai na ga shi ma ya ɗauki buta ya yi alwala kamar yadda nake yi ina sallah, ya bi ni mun ci gaba da sallah. Kuma ban laƙana mai wata kalma ta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ban laƙana mai ko kalma ɗaya ba. Amma kuma ya yi sallarsa, sannan kuma ya ci gaba da koyon karatun alkur'ani a gurin almajirai da sanin wato ahkam na shari'atul qur'aniyya, hukunce na shari'a alkur'ani, ne yanda zaka bauta wa Allah da abin da Allah yake so ka yi, da kuma wanda Allah baya so shi ma ka rabu da shi. Saboda haka muna gaya muku ku sani, kifi na ganin ka mai jar koma. Sada mu ashaka da baban Cinedu, wannan business center kawai suke yi, ba wai suna musuluntar da mutane ba ne. Domin na gaya muku duk waɗanda suke cewa sun musuluntar, wani ma in suka bar garinsu daga ranar ba zai ƙara ganinsa ba. Daga ranar da ya ce ya musulunta suka ce sun musuluntar da shi, to in suna tafiya zai ci gaba da shan giyarsa. Wannan shine musulunci. Musulunci shine a koya wa mutane alƙur'ani,
a gaya musu hukumce-hukumcen da yake cikinsa, a karanta musu yadda za su yi sallah, a karantar da su yadda za su bauta wa Allah. Wannan shine musulunci. Amma ba kawai ka je ka samu mutum ka ce da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah kawai ya zama musulmi ba. Wannan ba haka bane. Saboda haka kamar yadda muka gaya muku a wannan farfagandar da kuke yadawa, ita ma mun gano bakin zaranta, ita ma dai business center kuke yi, saboda kuɗaɗe ne ake tura muku, za ku tara mutane ku haska su da kyamara, ku ɗauke su a ɗauki bayanansu na cewa sun musulunta da shauransu, da niyyar su ma wa'annan wanda suka musuluntan za a ba su kaya, za a su ji daɗi, za a ba su kuɗi, za a gina musu waye-waye. To kuma da an gama wannan aka yanke wannan bidiyon, shikenan kawai za a saki wannan bidiyon a duniya, ya zama jari, kawai sai a yi gaba sai a tafi wani garin. Wannan abin da suke yi kenan. Kuma ina mai tabbatar muku shi Adamu Ashaka ya fahimci alƙur'ani, domin ya fahimci alƙur'ani ma fiye da yadda ya fahimci izalar. Kawai son zuciya ne kawai ya kai cikin izala. Ai yana tare da mabiya alƙur'ani. In ba ku manta ba, akwai su wato dan gungun Ashaka, Sheikh wato Abdulbari Abdulmumin Abdulgafar, da su dan uwa Dr. wato Abdulkadir Mustafa Lawan, da dukkanin sauran yan uwa. Ai yana tare da su, ya san su, kuma ya fahimci alƙur'ani. Adamu Ashaka malamin hadisi ne shi? Adamu Ashaka malamin fiqh ne ko malamin tafsiri ne? Adamu Ashaka ba wani abu ma da ya sani ma fiye da ma da'awa alƙur'ani. Amma saboda son duniya ya rabu da wannan da'awa, ya kauda kai da ita, ya je shiga izala saboda son duniya. Saboda haka shi ko baban Cinedu a tsohon dan kwaikwayo ne, kamata yanzu ya zo ma a karantar da shi yadda addinin yake, kafin ya je ya fara da'awar cewa wai zai musuluntar da wani ko kuma zai koya wani addinin musulunci. Saboda haka da shi tsohon soja shi Adamu Ashaka da shi baban Cinedu, abin da ya kamata shine su zo a koya musu addinin musuluncin, a nuna musu shi. Duk wanda ka sa a cikin su ba zai iya karanta maka rabin izu na alkur'ani da ka ba zai iya fassara maka sumuni ɗaya daidai ba. Duk wanda ka sa a cikin su ba zai iya ba wanda zai iya fassara maka sumuni ɗaya na alkur'ani daidai, ko kuma ya maka tilawar rabin izu na alkur'ani, babu shi. Amma kuma haka izala suke ikirarin cewa ai hasada ake musu, ai ana ganin suna musuluntar da mutane ne, kaza. Shi yasa wai ake mu'amala da kiristoci, shi yasa ake zaman lafiya da kiristoci. Wannan farfaganda ce. Saboda haka bayanin da zan yi kenan a takaice, kuma ina buƙatar da Allah ƴan uwa su mana sharing a wannan sakon, ya je lungu da sako, don su san cewa wannan da'awa da suke yi ba irin da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bane. Ita da'awa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana buƙatar ilimi da kuma aiki. Yawwa, sannan kuma dan ka faɗi kalmar nan kamar yadda na faɗa da suke faɗa musu, wai da ka karanta da ka faɗi kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wai shikenan ka zama musulmi. Wannan ba haka bane. Dole musulunci yana buƙatar dogon lokaci a cikinsa, da kuma aiki da tsare dukkanin wata doka da take cikinsa, da aikata dukkanin wasu ayyuka da suke cikin addinin musulunci. Saboda haka wannan business center ne kawai su Adamu Ashaka suke yi, ba wai addinin musulunci suke karantarwa ba, don suna buƙatar su kansu a karantar da su. Wannan shine abin da zan faɗa a takaice. Kuma dukkanin mutanen da suka je za su musuluntar, ina jan hankalinsu, da sun ɗora muku kyamara da zumma za su musuluntar da ku sani ƙarya suke yi. Yawa, ba musuluntar da ku za su yi ba, za su yi business center ne da ku, na a ɗauki yawan ku a haska wa duniya, wato a nemi kuɗaɗe a hannun masu kuɗi su tura, da zumma za a siya muku kaya, ko za a gina muku makaranta, ko za a gina muku wani masallaci. Wannan farfaganda ne, kusan wannan. Saboda haka in kuna so ku musulunta, ku je ku nemi musulmai Muhammadawa, masana alƙur'ani, masana littafin Allah, masana hukuncen Allah, ku tambaye, wato ku je su musuluntar da ku, su karantar da ku yadda ake sallah, da yadda ake azumi, da yadda ake zakka, da yadda ake bautawa Allah. Saboda haka wannan shine sakon da zan baku. Daga kun ga sun dasa muku kyamara, ku ce a'a, Idris bin Yaqub Dalil Quran ya ce business center kuke yi da mu, kuna neman kuɗi ne da mu. Ba haka addinin musulunci yake ba. Addinin musulunci ba riya bane shi. Yanzu idan na ce maka na san iya mutanen da na musuluntar, da ba dan ta kama ba, wallahi ni kana ban san iyakacin mutanen da na musuluntar ba.
amma saboda ana yi dan Allah ne, ba wai ana yi bane akwai wanda na musuluntar da ita ma kuma ni na daura mata aure. Ka je Yola Damsawo, unguwar Damsawo, ka nemi gidan mai unguwa Muhammadu mai unguwa, ka tambaye shi waye Malam Idris. Akwai wadda ni na musuluntar da ita, na sa mata suna Aisha kuma na daura mata aure da sa hannun mai unguwa. Ina ma maganar shekara kusan 7 ko 8 ake magana yanzu. Saboda haka duk wannan abin da kuke yi mun riga da mun san shi, wato abu